الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa mai komi mai iko abu sadikan komi. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatun mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda ana unguwar Gawan Katare da Magara. Idan ku manta ba, yau muna 10 da watan Ramadan shekara ta 1440 Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wanda ya daidai da 15 da watan 5 shekara ta 2019 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa Suratul Mu'minun. A daren jiya mun tsaya akan aya ta 70. Yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 71. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da zamu fadi, ya gafarta mana da mu da masu sauraro, ya biya mana bukatun mu gabaki daya. Ya ƴan uwa musulmi, yau muna 10 da wata. Ku duba, kamar jiya ne ake cewa an ga wata, kamar jiya ne muke nasiha cewa daga an ga wata a kama azumi. Yanzu har mun yi 10 da wata. Ya ƴan uwa, ɗaya daga cikin uku ya wuce. Wanda suka yi aikin kirki sun yi, wanda suka yi mugun aiki sun yi, wanda suka samu rahamar Allah sun samu, wanda ba su samu ba kuma ba su samu ba. Saura 2 daga cikin 3. Ya kamata mu dage, mu ƙara ƙar mai tsatso, mu tashi tukuru ga ibadar Allah, mu ribanci wannan wata mai albarka. Watan Ramadan, kamar yadda kuka sani, dukkan ibada idan ta zo ƙare ci hutu ya zo, amma ban da watan Ramadan. Watan Ramadan ko da yaushe ya ci gaba, ko da yaushe ya zo ƙare ci, to ko da yaushe tashi tukuru ya zo. Farkon shi rahama, tsakan shi gafara, ƙarshen shi iyautawa daga shiga cikin wuta. 10 ta farko, rahamal Allah ta same ku, wanda ta samu ta samu. 10 ta farko. Yanzu za mu shiga 10 ta biyu, gafara. Gafarar Allah ya gafarta maka, shi kenan magana ta ƙare. To kwana 10 ta ƙarshe, iyautawa daga shiga cikin wuta. Kaga shi malam Bahaushe ta yake 10 ta marmari, 10 ta mi? 10 ta murnar sallah. Ashe hadisi ba haka ba yi? Hadisi ta yi na farko rahama, na biyu gafara, na uku iyautawa daga shiga cikin wuta. Ya Allah, ka taimake mu, ka ba mu sa'a, ka karɓi ayyukanmu a cikin wannan wata. Babban nasiha ya ƴan uwa musulmi, a tashi a sake motsawa. Yanda ka motsa ka shige shi da kuzari, hallo yanzu kuzarin ka jaddada shi. Tashi tukuru yanzu ne hallo sabon aiki. 10 ta gafara ce za mu shiga. Tashi tukuru, kaka kwanta, kaka dallashe. A'a, tashi sake ɗar mai tsatso. Kuma daga an yi da 10 hallo, 10 ta ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam, 10 ta ƙarshe daga ya tazo, hadisi ya ce sai ya ɗar mai gyaftan shi, ya nisanci matan shi. Me ake ni da ɗar mai gyafto? A ce wani ya cuccune, wani ya shirya, ka san yanzu ne aiki ya tashi, yanzu ne ka tashi tukuru. To shi watan Ramadan haka yake. Ko da yaushe aka ci gaba, ko da yaushe ake so himmal aliya ta taso maka, domin ka gamu da rahamal Allah, ka gamu da gafarar Allah, ka gamu da iyautawa daga cikin shiga cikin wuta. Allah taimake mu. Na'am, bi Allah ya ci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ولو اتبع الهوى أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، بل أتيناهم
بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. الله سبحانه وتعالى bayan ya bamu labarin kafirai wadanda suka nanace suke izgili ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadanda suke cewa habbihi jinna cewa wai bai da lahiya mahaukaci ne wasu ma su ce dan dabo ne wasu su ce boka ne duk irin abubuwan da kullakullan sharrin da suka mishi to Allah subhanahu wa ta'ala da yace kowa ya sani sun zicciye su ta sani kawai kin gaskiya ne suke yi sai Allah yace walaw taba alhaq ahwa'ahum ai ita kanta gaskiya da ta bi son zuciyarsu la fasadatil samawati wal ard ai da samai da kasai sun rushe sun lalace wa man fihin da abin da ke cikin su bal ataynahum bi dhikrihim war dai mun zo da ambatan su ne wa hum an dhikrihim mu'ridun su kuma ga ambatan suke gujircewa me ake nufi ai san zuciyarsu law taba alhaq ahwa'ahum ahwa san zuciyarsu shi kuma ya cudanye da mi ya cudanye da kafirci da zalimci da fasadi da duk abin da Allah baya so shine ya allaku da san zuciya to ace sama da kansai sama take tsaye da adalcin Allah subhanahu wataala da ace kawai ta bi son zuciyarsu san zuciyarsu da ace shine daidai duk abin da kake so sai ka barkata sai mu koma luwa de la jungle le grand marché le petit kenan kanunul gaba kawai mai karfi shike da zamani ummi ne ne kawai karhinka to kaga sai banna ta samu a cikin doron kasa sai a samu tabalbalcewar komi babu jagoranci jagoranci muhimmin jiddan jiddan a cikin al'umma imam malik radiyallahu anhu yake cewa kai wani ayi awa guda babu jagoranci fitinar da za a yi ta hin shekara 80 karkashin sultan mai jagoranci wanda yake ja'iri duk zalimcin shi kuna tsaye da shi kuna biye da shi ana jagorancin dai ko kusan shekara 80 yace yayi da a ce awa guda babu jagoranci cikin al'umma kutinani menene zai iya afkuwa babu jagoranci cikin al'umma babu doka babu komi awa daya me zai iya afkuwa wani irin fasadi ba zai iya afkuwa ba wani irin kashe-kashe ne ba a yi ba duk abin da kake so kawai karfin ka ya baka komi ne ne a kin son annaci za a yi banna wanda a shekara 100 ba a iya maida ta ba saboda rashin jagoranci babban abu ne saboda take tsaye da adalci inda aka bi son zuciyarsu shine banna za ta yawa a doron kasa sai Allah ya ragalgaza mu gaba daya an gane wannan ayi haka take karantar da mu sai Allah ya ce bal ataynahum bi dhikrihim barde mun zo musu da ambaton ku ambato na ku musulmi dhikr su kuma ba su san wannan suna ga idan musulmi suka yi sama su ku bi za su zama wadannan al'umma wanda suka kaskantar da ita suka tozartar da ita kuma yau ga ta ita ce a sama umar yake cewa na hana qaumun a azana Allahu bil islam mu mutane ne da kaskantattu sai Allah ya daukaka mu da musulunci fa mahamabtagaina al'izzata biduni adallana Allah ko yaya muka nemi girma da daukaka ba ta hanyar daukaka addini ba da karantar da addini to sai Allah ya kaskantar da mu saboda haka ka nemi girma da daukaka da sharaf ta hanyar addininka addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anan kake da mutunci anan kake da daukaka hammun ka ya zamanto daukaka musulunci ne hammun ka ya zamanto karantar da addinin Allah ne a doron kasa kada a bar duniya a zuba babu jagoranci babu shari'ar Allah ya kasance kullun tunani kake shi wanda ya halicce ka yace bai halicce ka ba sai dan ka mai bauta وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون نعم ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون نعم إن الله هو الرزاق ذي القوة المتين
kaga wannan ayar Allah yace wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ban halicci ba irin nan nami nami a dan mutun Allah ya fara aha jewa suna kuskure a fasara ayar nan wa ma khalaqtul jinna wal insa Allah yace ba insa wal jinna ba kuma ku sani a cikin qur'ani duk abin da aka tsora da fare akwai hikima a ciki ban halicci aljini da mutum ba Allah yace kai kuma sai ka zo ka dinga yin aks kace ban halicci mutum da aljini ba haka ba Allah yace ban halicci ba aljini da mutum sai dan su muni bauta micece hikimai zaka ga duk cikin qur'ani unguri ne na yin bauta da guri ne na lura da sauransu sai aksa guri ne lura na hankali sai a sa mutum da kwari in za a zaro amma in guri ne na yin bauta saboda shi shedan shi kangare da fari da guri ne kuma na hauka da shirme da nuna gabawa sai ga sai an fara kiran sunan aljannin eh saboda ya hika sakarci ga gani to irin wannan ne kowanne da hikimar shi yanda Allah ya fara fadi abin da ya fara wadi wadan shi gaka canza wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Allah ya ce ban halicci irin nan na aljani ba da mutum sai dan su muni bauta haka zaka ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yutaimun bana bukatar wani arziki kuma bana bukatar su ci da ni lalle shi Allah shine razzaq mai yawan arzikawa to kaga anan gurin shi Allah subhanahu wataala ya halicce ka yace ka mishi bauta kamata yayi kullun abinda kake tunani yayya Allah yace in yi kaza yayya annabi ya karanta da ni da wannan zaka samu daukaka ya dan uwa musulmi zaka samu sharaf ka daukaka kai sama kai duk hammunka ya zamanto karantar da al'umma hammunka ya zamanto kai karatu ka karantar da iyalinka ka karantar da al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to shine mutuncin mu shine daukakan mu shine mutuncin mu shine daukakan mu ya bada tarihi iri daban-daban abila habin shi mun yi bayanin shi walarabe ne ba kureshi ne ammun annabi ne jinin annabi ne a cikin shi haka suke abin da ya kibin wannan addini ya ta kwashe mai sai aka ce tabbata da abila habin watab ma agana anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran da talab musiba ta kare balarabe ba kurin shi farafata wanda yake jiji da kai wanda yake dangin annabi jinin annabi ne yake kule a cikin jikin shi sayasla naran da talab kenan mu daukakan mu da mutuncin mu da darajar mu tana cikin wannan addini amma ku duba daga share guda ku duba Bilal bin Rawaha bawa wanda aka dauko shi daga Ethiopia Habasha aka kai shi bawa da mari aka saida shi a cikin yanda ake saida bayi suka kallaza mishi azaba dan ya ce la ilaha illallah dan yayi imani da musulunci Bilal ya riki wannan musulunci kuma ya nuna duk cikin kafiran nan babu wanda ya sai raba shi da musulunci suka kama shi suka kada shi cikin ramda rerai mai tsafi aka dora mai dutse a kirjin shi amma babu abin da yake fitowa daga bakin shi sai cewa ahadun ahad ahadun ahad ahadun ahad shi ɗaya ne duk abin da za ku yi shi ɗaya ne Allah iya cikin azaba ta bala'i Abubakar ya aiko ya saye shi ya saye shi ya biyota shi ku duba darajar shi dangane da musuluncin wannan sai ga Abubakar aya sai ga Bilal annabi yana cewa wai Bilal menene kake yi na shi motsinka a cikin aljanna Allahu akbar na shi motsinka a cikin aljanna Bilal yace ban taba yin alwallahi sai nayi nafila ya Rasulullah ya koma ga Allah musulunci ku duba inda ya kai shi bawa wanda ba ku san akwai bambancin kabilu yanda suke yin jiji da kai da kabilarsu shi kuma ba wani balaraban bane wanda suke jiji da kai dan Allah ya hana kabilanci inna akramakum inda Allah atqakum mafi girman ku a gurin Allah shine wanda yake kujin tsoron Allah to ku duba Bilal bawa ku duba matsayin da Allah ya kai shi ku duba Abil Habib ku duba shi kuma inda Allah ya danna shi
banda wannan kuduba Zaid ibn Harisah shi ma bawa ne na annabi al-annabi ya iyo dashi har ya musu tabanni saboda mi ne saboda musulunci sannan kuma Zaid ibn Harisah ya samu wani sharaf a cikin al-Qur'ani wanda duk cikin sahabbai hatta da Abu Bakar ba babu wanda aka kama sunan shi a Qur'ani sai Zaid حتى أبو بكر أي كتب تأكي الله تعالى إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا لوقت ديكي تيما أبو كينشي أبو كينشي كواسا أبو بكر ني أما أبا كام سنة أبو بكر با أبو بكر من سنشي سنشي عبد الله بن أبي وحافة عبد الله سنشي أكسامي أبو بكر تبا كام سنشي بان كررا أما زيد سبو دا مسلنشي سي الله تعالى فلما قدى زيد منها وطرن zawajnaka ana ramma mike Allahu akbar Zaid ya almota mata ana ce mata Zainab Zainab kinnan da Zaid ya rabu da ita Allah daga sama ya almama annabi ita dan kali ya zamanto misali ne nan aka buga saboda mutane da koyi musu tabanni a da wani abu ne tabanni idan mutun yana da bawa ya iya ta sai ce to kai ka zama dana ya mai tabanni kenan yayi ya dauki kafalar shi ya zama dan shi to Allah sai ya rushe wannan tabanni babu shi kawai kowa ku yi kira shi da sunan baban shi na isili to dan kalma a ce wanda ta arma mace in ta arma wani da na tabanni ba ta arma wancan wanda yace dan shi ne sai Allah ya fara da kan rasulullahi dan su gani Zainab tana fankaman wannan ita ma take ce ma matan annabi ku dukanku sai da uwayenku suka zo suka arma ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam amma ni daga sama Allah ya ce ya arma mushi ne tana farkama wannan dan annabi kawai ɗakin ta ya shiga ba a taru ba aka ce fatiha ba a taru ba aka yi shaida kawai ɗakin ta ya shiga lokacin da Zaid ya sake ta Allah ya ce zawajnaka magana ta dare mun arma maka ita Allah ne wali, Allah ne wakili, Allah ya biya saraki, to shikenan kawai. Zawajnaka mun arma maka ita. To kun ga inda musulunci yake kai mutum. Sharafin mu da daukakan mu tana cikin wannan addini. Ya kasance mu kullun hammun mu karanci addini. Yaya Allah ya ce me? Yaya Rasulullahi ya koya mana? Yaya Allah ya ce? Saboda muna da misalin irin ibada da Allah yake so a rubuce shine Qur'ani. Misalin irin ibada da Allah yake so a aikata shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kage ne kullun hammun kai zamanto yaya Allah yace in yi kazan nan kuma yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mini yanda zan yi abun nan. A wannan ne zaka daukaka. A wannan ne zaka samu daraja. Akan wannan ne zaka kai matsayi abun yau. نحن قوم أعزنا الله بالإسلام تسوك أفري باسا ونا سأل الله يتي مني فهم عن ذكرهم مؤردون وأمروا بذكرهم فهم عن ذكرهم مؤردون سنا بجر تيواني أكام ونا كو أكابس أسنسا أبن دكينا سأل الله يتي مني قبا أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين Allah yake ce ma annabin shi am tasaluhum haraja ko ka tambaye su ne su biya wani kudi kamun su shiga cikin musulunci ka tambaye su ne sai an biya ake shiga musulunci fa kharaju rabbika khair ai aladan da Allah zai baka shi yayi alheri wa huwa khairur raziqin Allah shine biyayyen mai arzutawa in an ce biyayyen mai arzuta kenan akwai wani mai arzutawa Allah ya yi shi to mai arzutawa na tsakanin mu ne tsakanin makhlukat wannan ya baka kaza kenan ya dan arzuta ka gurgurdan abin da zai iya amma ai ba dukiyar shi bace dukiyar ta wace ce Allah shi ya bashi to shin idan za a shiga musulunci sai an bada kudi ba a bada kudi a nan gurin kuma ya kamata duk kai kokari ka musuluntar da mutane waɗanda ba musulmi ba ka gwada musu hali mai kyau ka nuna musu yanda musulunci abubuwan shi na kirki da hali mai kyau dukkan musulunci abin kirki ne kuma ka nuna musu cewa in sun kuskura suka mutu ba a musulunci ba ga makumansu kai matukar kokari irin wannan alaka ce zaka yi da kafirai kana fama ka musuluntar da su domin mutum guda ya musulunta a hannunka khairul
da garke guda a baka na jajaye raƙuma a lokacin jar raƙumi shine ake babban raƙumi amali wanda yake shine shine babba a cikin raƙuma shi yayi kudi na kamar yanzu a ce boying section transit akwai wanda yake gaban shi wani babban jirgi haka to mutum ɗaya ya musulunta a hannunka ladan yayi a baka kamfani na jirage mutum ɗaya musulunta kenan jihadi ne wanda yake shine ka tashi ka musuluntar da shi idan zaka musuluntar da mutum ba kawai wuce zaka yi ce la ilaha illallah la ilaha illallah shike da je ka musulunta a'a sai ka ga mishi ma'anai menene la ilaha illallah muhammadur rasulullah babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah ka kayya mai cewa duk wani abun da Allah ake ma in kama wani abun bauta wani halitta to kai shirka Allah baya san shirka ka gaya mai cewa ba mu daukan model na ibada sai daga hanyar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma in ana zancan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk wani mutum komin girman shi banda shi a ciki eh mana zancan Muhammadu ake magana shi za ta dauka ko maganar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka gaya mai cewa daukan doka sai ta Qur'ani sai ta hanyar annabi Muhammadu ka fayyace mai da kyau ya san menene ake ni da babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah ka yarda na yarda to gudi tunda yanzu ka yarda a aikace to gudi a fada to kana ka gaya mishi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sai ya fadi daga nan ka gaya mai shikashikan musulunci guda biyar shikashikan imani guda shida ka koya mai addini ka koya mai yanda zai farko musulunci je yi wanka wanka ne shiga musulunci sai yayi wanka dukkan wanka yanda ake yin sirri ɗaya ne niyya take bambanta su yayi wanka ya shiga musulunci shikenan ya zama musulmi shikenan babu amsar kuɗi a hannun mutum eh babu zancen a kawo rago a yanka a sake ma suna babu shi duk zance ne tsubbuce a zare kuɗin mutum wannan kuma sai ya sa ma wasu su ki shiga musulunci eh shi kuma ha ma yake nemo na rago za a sake mai suna kaga ai musiba ce wannan ka tunzura shi maimakon ka gyara shi ya shiga musulunci sai mi gaba wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati an sirati lanakibun Allah ta'ala yace wa innaka latad'uhum lalle kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana kiran su ne ila siratin mustaqim zuwa hanyar Allah wadda take ta daidai mustaqim wadda ta tahi sak zuwa ga aljanna annabi sallallahu alaihi wasallam wataran yayi trace a ƙasa yayi kurtu yayi hanya guda sak sai kurtu a gehe-gehenta sai ce wannan ita ce hanyar Allah sak wannan hanyoyin kuma wanda suke gehe kowace hanya da kun shedan yana kira zuwa gare ta ita ce ta bude amma wannan ita ce siratul mustaqim kul hadhihi sabili kul ya mus wannan hanya ta sabili ad'u ila Allah ala basiratina wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana min al mushrikin kage ya mus wannan ita ce hanya ta ad'u ila Allah ina kira zuwa ga Allah ala basiratin akan basira ana wa man ittaba'ani da ni da wanda ya bi ni wa subhanallah sarki ya tabbata ga Allah wa ma ana min al mushrikin wa duk gani duk inda aka dubo aka juyo sai a ce kal ai shirka wa ma ana min al mushrikin ni ban zama to daga cikin mushrikai kai shirkan nan ya kamata a karance ta wallahi duk musulmi ya tashi je karanci menene shirka babu zunubin da Allah ya ce in ka mutu kana yi tabbas kai dan wuta ne sai ita shirka innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar kaga wannan aya ba ta daukan tawili babu zancen innahu man yushrik billah lalle al'amarin yanda yake duk wanda ya shirka ga Allah faqad harrama Allahu alayhi aljanna Allah ya haramta mushi shiga aljanna wa ma'awahu an-nar makuma shi wutaci mi zaka ci eh hadisi al-qudsi annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya ce ya ibn adam ya kai dan adam
لو أتيتني بقراب الأرض خطايا da zaka zo mini da cikon kasa cikon duniya na kuskure zunubin ka ne kai kai ya cika duniya tun malakita ni la tushrik bi shay'a sai ka same ni la tushrik bi shay'a a condition da shar'in baka shirka da ni ko daya amma ga zunubin ka ya cika duniya annabi yace Allah ya ce la ataituka bi qurabiha maghfirata Allahu akbar in daga dama sai in zo ma da cikon kasar na gafara ka tafi aljanna sharadi daya baka shirka sharadi daya baka shirka tsayi gama bautar Allah da wani duk abinda za a ma Allah kai ka dinga ma wani halitta kowane ne shi la malakun muqarrab ba wani mala'ika ba makusanci wala nabiyyun mursalun ko wani annabi wani manzo wanda Allah ya aiko shi ba a mishi abin da ake ma mahalicci ka guji wannan ya dan uwa musulmi sai ka shiga gyaran ibadarka wannan ita ce babban foundation na musulunci babban girkin da zaka yi kal a kuskura a same ka kana shirka ga Allah kenan ya kamata ka je ka tambaya ya kamata ka karanci menene shirkan nan ita ce babban foundation sai mi gaba ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون بمفسر بآية تبايبه وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة وسني للي ونوان بصيب إيماني دران اللاهرة عن السراط لناكبون دنك ندى سراط حنيا محرفون أنا كودس وزسب بحنيا الجنة imani da ranar lahira iya daga cikin shika-shikan imani guda shidda kuma aka zabo shi anan aka fade shi saboda idan ka ce imani sun ki imani da ranar lahira kenan sun ki imani da lissani sun ki imani da aljanna sun ki imani da huta sun ki imani da siratin da za a hau dukkan wannan ya kumshi imani da ranar lahira mu kuma musulmi mun yi imani akwai ranar lahira su kuma busiba imani kafuran jiwa busiba imani haka kafuran quraish busiba imani da ranar lahira busiba imani cewa wai akwai ranar sakamako su abinda suke tunani ai tun zamanin kakanninmu tun zamanin annabi nuhu ana cewa za a yi ranar lahira har yanzu ba a yi ba aka yi samudawa aka yi adawa ana gaya musu za a yi ranar lahira har yanzu ba a yi ba akai hazawa dukkan annabawan da suka huce hal annabin Musa hal aka zo kan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma yana fadi akwai ranar lahira har yanzu ba a yi wasu gaje to yaushe ne yaushe ne kawai fadi ne ake datsin ne yace wa yaquluna mata hada alwa'd in kuntum sadiqin yace suna tambaya tsakanin su wai alƙawarin naku yaushe ne in har da gaske kuke yaushe ne matasa a wani zo ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi ne tashin kiyama annabi ya kyale shi sai da yi da bayani sai rasulullahi ya ce wa wane ne yake tambaya yaushe ne sa'a sai ya ce mai mada a adatta laha mi ka mata tattali eh ka shirya mata mi ka mata tattali yana daga cikin ilmul gaibin da Allah ya rike abin shi bai gaya maka kowa ba akwai wasu abu wanda suke na gaib ne amma Allah ya gaya ma annabin shi illa manir ta gano rasuli sai Allah a shi kaɗan ya gano wasu abubuwa ya gaya mai to ya zama ba gaibi ba annabi sallallahu alaihi wasallam bai san ba gaibi jibril bai san ba gaibi babu wanda ya san gaibi sai shi Allah to wannan sa'a na ranar kiyama iya cikin wanda Allah shi kaɗai ya bar ma kanshi sani yas'alunaka an as-sa'ati ayyana mursaha yas'alunaka an as-sa'ati ayyana mursaha fi ma anta innama ilmuha inda Allah kaga akan wannan walakinna akthara an-nasi la ya'lamun ilmun ta yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala mutane duka yawa ba su san da wannan ba Allah ya koye ya zama ilmul gaibi wanda babu wanda ya san shi Allah ya bar ma kanshi shi kadai kuma ku duba cikin hadisi jibril lokacin da yazo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam yace akhbirni an sa'a ko ba Allah ba ri yaushe ne tashin kiyama annabi sai yace mai mal mas'ul anha bi a'lam min as-sa'il wanda aka tambaye da ita ba shi bane mafi sani ga wanda ya tambaya
kenan da ni da kai dubu mu sani ba annabi muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam shugaban talikai bai san ba yaushe ne tashin kiyama jibril shugaban mala'iku bai san ba yaushe ne tashin kiyama to waye zai daga hannu ce ya sani sai Allah shi kadai innallahi indahu ilmus sa'a Allah shi kadai yake da ilmin tashin kiyama an gane da ke ko وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير وانا ابو غدا بيار من جي بيان سو جي اكو شكر جي على مفاتيح الغيب اكي تي مسو كاريت سورة لقمان wanda babu wanda ya san sai Allah subhanahu wataala to kaga anan gurin kasancewar su har yanzu ba su san ba an gaya musu yaushe ne kuma kasancewar sun ga yawa zamani ya tafi ba a yi ba sai kawai ba su yarda ba da akwai tashin kiyama ba su yarda ba daga cikinsu aka samu cewa wasu na cewa canjin gida ne mun yi bayanin su ko in aka aiko ka a wannan gida ka tsuwa ka mutu sai a aiko ka a wancan gida ka tsuwa ka mutu sai a aiko ka a wancan gida ka tsuwa ka mutu kawai mu ne babu wani tashin kiyama haka suka dauka to kaga shirme ne kwakwallo su ce haka nan mu musulmi mun san akwai tashin kiyama kuma akwai hisabi kuma Allah da kanshi zai zo a yi hisabi la ilaha illallah ranar da Allah ya yi fushi bai taba fushi irin shi ba zai zo a yi lissahi a lissafa ma kowa muna cikin yanayi na bala'i wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan wajaa yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu al dhikra subhanallah ana cikin yanayi na bala'i ubangijinka zai zo wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan da mala'iku sahu sahu kuma Allah zai zo a bisa al'arshin shi mala'iku suna dauke da al'arshin wa yahmilu arsha rabbika yawma fawqahum yawma idhin thamaniya mala'iku takwas suke rike da wannan al'arshin a nan ran nan gadan Allah Allahu akbar mala'ika takwas Allah zai zo a ran mahshar azu wuji yawma idhin bi jahannam azu da wutar jahannama da linzamin ta nawa ha 70 kowane linzami mala'ika 70 ya rike tana fusgawa ana fusgawa haka za a zo da ita muna kallo ta ga tana la haula wala quwwata illa billah kana tik babu zari a jikinka ga tanan an zo da ita da mala'iku ga Allah ya zo za a zo a yi lissahi kuma kowa kiran shi za a yi shi kadai ya zo ya tsaya a yi lissahi وإن منكم إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان باب إيه دقة تكينك كوة سيكو بانجيجي شيامي لسائي باب أنترفت سي الله ياس إيه دا كيامك لسائي أبو بول دك إياه كيباهم الله وجيء يوم إذن بجهنم يوم إذن يتذكر الإنسان وأنا له الذكرى عنان نمو تنزي دنجة تنانين دا بيه مي أنفانون قومي دا مناي بطمع gyara kayanka bai taba zama sauke mu raba gara mu gyara kayan mutun yanzu kai tunanin wannan wakatin wannan lokacin ga kanan kai ne wani dan wani an kira yoka a irin wannan yanayin za a mali sai takarrinka za a mali sai aikinka subhanallah wallahi ba abinda zai huta ka sai aikinka da rahmal Allah yi tunani irin wannan tunanin idan kana shi dole zuciya ka ta karaya mun san akwai wannan rana sai mi Allah ya ce salaraynam wa kashafna ma bihim min durril lalju fi tughyanihim ya'malun wannan aya tana zance ne akan kafiran makka lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wasu quraish da ya musu addu'a suka samu fari wajen shekara 7 inda a yace ka sanya musu suneniya Allah irin sunenin Yusuf suka samu fari suka tattaru suka zo suka ce
kai an kai Muhammadu kai dan uwa dan dangi kai mai tausayi ya ake kan mun wannan addu'a eh raki kuma an fara raki sun koma ga Allah sun ga kwar musu Allah ya ce wa walau rahimnahum da mun shi kansu ma ka ka mun dauke musu wannan intiqam da muka musu wa kashafna ma bihim min dur muka yaye wannan dan kadda muka musu ai lalajaus fi tuguya ne himi amawul hallo da sun koma cikin shishigen su cikin kawurcin su suna kai kawo ko an dauke musu wannan musibai hallo komawa zasu Allah ya san halin su sun kawurce sun nanace akan kawurcin su sai mai gaba wala qad khadnahum bil azab famastakanu li rabbihim wama yatadarrun wala qad akhadnahum bil azab hakika mun kama su da azaba فَمَسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ مِيَسَا بَسِكَسْكَنْتَ بَسِكَ قُومَا كَوْبَنْ جِجِنْسُوا وَمَا يَتَطَرَّحُونَ بُسِكَسْكَنْتَ بَسِكَ يِسْعُرُوا أشيشي الله سبحانه وتعالى بن ديكيسو من يبياني جيه تيوا الله زي جرب تيمو كوا يسي الله جرب تيكا تكيرا يوكا دلو كتن دي جربتا كامون الله يزوما يكسان تي أتكين توكي يكني ko a cikin diyanka ko matarka ko komi ne kuma kasuwancinka ko gurin ma'aikatarka duk a cikin rayuwarka in dai wata jarabta ta zo ma farkon abin da zaka yi Allah so yake ka kaskantar da kai ka koma gare shi fadurabakum tadarru wa khufiya muroki kuroki ko gijin kuna masu kaskantar da kai kuna masu tsoro innahu la yuhibbul mufsidin Allah baya son masu banda kun gane wato duk lokacin da kamun Allah ya zo ma farkon abin da zaka yi kuma ka koma ga Allah kal kamun Allah ya zo ma kuma ka bi mushrikai aje ayi ta tsadi ayi ta dabo aje gurin dan duba aje gurin boka aje gurin yan cin kare aje gurin yan wane ne duk ka fita daga hanya kai bi babu ba nan ba can asara duniya wal akhira kai asara duniya da lahira Allah in ya kama ka so yake ya jarabce ka so yake ka kaskanta ka koma gare shi Allah yake ce mana a wata aya kwatan kwacinta falawla id ja'ahum ba'suna tadarrau walakin kasat qulubuhum me yasa lokacin da kamun mu yazo musu kaskanta musu koma ga Allah sai zakatun su suka kekashe ko da yaushe idan ka samu wata jarabta a cikin rayuwa to maza ka tira kai kuma bala'i ko kuma saban da kai sabo kai sabo ne ka sa amma ubangiji dan Allah ya ji kanka ya dandana ma wani abu kuma dai kankare ma zanubin ka kai sabo kai istighfari aka dandana ma kadan ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kafir duk abun da ya same ku na musiba ko kuka shanyo ma kanku kuma Allah iya gafarta jiyawa ma jiyawa kenan in ka saba ma Allah kai musulmi wa ake zanci sai Allah ya damke ka da wata ukuba to sai ka komo gare shi gaba ɗaya kulliyar zuwa ga Allah haka Allah yake so haka ce ita tsarin rayuwar ka tashi duk rukai aikin kirki sallah azumi sadaka in ba lokacin zakati ka bada zakar ka tun sauransu dai biyayya ga uwaye wani sahabi yake cewa shi in ya saba ma ubangiji ahal min samin min salaf yace koda a cikin dabbobin shi ne sai ya gani ko ya zo wucewa ta akwai shi da bunga shi Aisha take cewa mu maida al'amuran mu ga Allah sallallahu shisi inna al Aisha take mu tambaye Allah mu dinga tambayar Allah katanar takalmi kan Allah ya raba ka da katanar takalmi ya cire maka cikin jama'a ya cire maka cikin jama'a akwai hukumiya kaga wannan il kankannan fadiha din ma ka roki Allah ya raba ka da ita mun gamu da wani abokin mu a Makka wata rana iya ta'adda ya ida yace ina roƙon Allah ne kai ya raba ni da kishirin miya kishiri eh yo kai kishiri akwai wanda ba su ci kishirin daga sun ci tansu ka ho akwai in gidanka ba gishiri ina kenan wannan me yake nuna mu mai da al'amari gaba ɗaya zuwa ga Allah komi kawai tambayi Allah shi Allah in baka tambaye shi fushi yake da kai in menene tambayi Allah Allah shi yace ka tambaye shi kuma shi yace in baka yi ba kuma fushi yake da kai shine yake nuna mana wannan aya
sai Allah ya ce me yasa ba su koma ba ga Allah suka kaskantar da kai hatta idza fatahna alaihim baban azabin lokacin da muka bude musu wata kofa wanda take ta azaba mai tsanani idza hum mublisun sai ga su lalle lalle ana jarabtar su Allah subhanahu wa ta'ala malaman tafsir suka ce wannan aya tana bayani ne akan yakin Badar lokacin da aka cika gurai aka gallabe su kaga an bude mu da kisa aka kashe kusan mutum 70 a mublisun sai ga su suna masu ayisun masu ɗebe kamna daga rama wasu an ci galabar su shikenan annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya zamna kusan kwana uku a Badar bayan an yi da yakin yaje da zai tashi a koma Madina gaba daya yaje leka rijiyar da aka zuba matattu na kahurai yayi kiran su Shaibatu ibn Rabi'a yake kama sunan su yana kiran su yace kun samu abinda na gaya muku kun ga abinda na gaya muku haka ne ko ba ku samu ba sun same shi ko sai Umar ma haka yace Umar yace ya Rasulullah matattu ne wa sai annabi ya ce baka yi su ba jin abinda nake gaya musu Allah zai maido musu hankalinsu su ji abinda na gaya muku na kubu Allah kuka kiya kuka butulce kuka shiga shirka kuka shiga tsayi kuka huto da huto na huto da kalmar la ilaha illallah kuka bu manyan manyan gumakanku lata da uzza da manata da hubulu kuke musu bauta nace muku idan Allah ya kama ku hutaza ku kuka kiya kuka yaƙe ni akan wannan kun ga abun ko buku gan shi ba subhanallah la shakka sun gani sun ji ya rasulullah kenan an gallabe su magana ta kare annabi ya tattara ya koma Madina sai mi gaba wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal afida na'am qalilan ma tashkurun Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halitta muku sam'a ji wal absara da gani wal afida da zuciya qalilan ma tushriku ma tashkurun kaɗan ne waɗanda suke godewa Allah ya halicci mi ne sam'a ji in an ce ji daban kunne daban da yawa suna da kunnuwa amma ba su ji haka ne ko wal absara da gani da yawa suna da idanuwa har iya kiftawa amma ba su gani ko ba haka ba ne ashe wasu ni'imomi ne waɗanda suke daban Allah ya ce wal afida da zuciya diwa suna da zuciya kowa ma iya da zuciya ko amma za ka ga batta tunanin alheri batta tunanin me zai gyara ta ya kubuta duniya da lahira zuciyar shi kawai ta kikashe ta lalace ta tabalbalce annabi ya ce ala wa inna fil jasadi mudgha kusani a cikin jikin mutum akwai wata tsoka idza salahat salaha al jasad kullu idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru wa idza fasada in tabace fasada aljasad kullu dukkan jiki ya bace ala ku saurara wahiyal qalb ita ce zuciya diya saka ce ma mutum wanda kaji tsoron Allah wanda ka dinga ka daina wannan abun da kake sai ce ma imani a zuciya na'am imani a zuciya amma annabi ya ce da zuciya taka ta gyaru da jikin ya gyaru kenan wannan abun da kake banna da kake zuciya taka ta lalace haka ne shi shi yake ya baka amsa imani a zuciya yake to ta baci zuciya take ta baci shi yasa shi ke da kai lalace idza salaha aljasad kullu wa idza fasada fasada aljasad kullu haka annabi ya ce an gane ko sai mi gaba wa huwa alladhi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun lalle Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce ku a bisa doron kasa wa ilayhi tuhsharun kuma gare shi za a maida ku gaba daya akwai ranar kiyama da zamu tashi mu koma ga Allah na'am wa huwa alladhi yuhyi wa yumit wa lahu ikhtilafu fil layli wan nahar afala taqilun Allah ta'ala wa huwa alladhi yuhyi wa yumit shine yake kashewa yuhyi shine yake rayawa wa yumit kuma yake kashewa kaga yuhyi aka fara wadi ko to in ka zo aka zaka fadi shi yake rayawa yake kashewa ba a ce ba yumitu wa yuhyi na'am shi yake rayawa yake kashewa saboda mi idan ka duba hikimai ai da baka sai ka zamanto kenan an raya ka
kuma hallo za a kashe ka na'am ko ba haka bane da baka nan da shekara 100 da suka huce duk cikin mu nan bomu nan dukkan mu bomu nan ba san ba za a mai domu za a yi ko muna nan sale ko kana nan dan da shekara 100 da muka da ta huce dukkan mu bomu nan kuma nan da shekara 100 da za ta huce insha Allah ba ɗaya daga cikin mu koko nan da shekara 100 da za su zo akwai wani a cikin mu nan na a cikin yara azamu Allahu a'lam akwai wanda in ya zo nan ba in ya shigo gidan gidansu ne in ya shiga kore shi zai a ce wannan waye a ce yanzu Allah ya barka daidai yanda kake shekara 100 sai ka zo ka shiga gidan ka ce gidanku ne kaka kore ka za su yi ce ko barawo ne ba to haka ce rayuwa segment ne na rayuwa dan lokacin ka ne da yawa sun yi lokacin su sun tafi mu kuma yanzu ga muna cikin lokacin mu mun yi tak mun kare sai wasu su yi lokacin su wasu su yi lokacin su shikenan kowa kare kamar an zargo mu ne igiya muna tahe dole ko baka yi saba ga hudda igiye sai ka tahe haka tahiya za ta an gane ko Allah ya ce wala ikhtilaful layl wan nahar afala taqilun Allah shi yake rayawa yake kashewa walau ikhtilaful layl wan nahar sassafa wa dare da yini kuma nashi ne shi yake shigar da dare cikin yini wani lokaci kuma ya shigar da dare yini cikin dare afala ta'qilun shi yanzu ba ku hankalta ku san me yin wannan abubuwa ya isa a mushi bauta shi kadai ku san me yin wannan me ikon wannan abun wanda nashi ne idan ya fada abu zai yi zai wannan duka abubuwa ne wanda ya kamata mu saki kai dan adam ka saki ka koma ga Allah Allah subhanahu wataala in yace ma zai yi zai magana ta kare saki kawai ka koma ga Allah ka sallama ka dauki sunanka muslim mai sallama al'amari ga Allah subhanahu wataala al-islam huwa istislamu lillah bitawhid musulunci shine sallamawa gaba daya soumission complète à l'unité de Dieu l'unité ta Allah Dieu a fait magana akan shi an gane ko ka maida al'amuran ka gaba daya sai abinda Allah nan yace in yi ta karantarwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ka tabbata ta hiya zakai idan ka tahi kuma ranar kiyama ta zo akan wannan ne za a maka lissai wannan ita ce rayuwa ka dauki sunanka na musulmi me islam musulunci istislamu lillah me kawiya ga Allah bit tauhid da kai da shi wal inqiyad lahu bit ta'a da jayiwa gare shi da bi biyayya wal khulus min ash-shirk da kubuta daga tsayi shine musulunci shine sunan mu wanda ban mu da wani abu sai wannan a cikin rayuwar mu shine ake cewa dogon kawai abin da Allah ya ce shine mun fahimta ko mun fahimta ba mun san riba mun san bari bai haka annabi ya ce mu yi ko kawai mun yi na'am mun yi shikenan wani leko waye ya isko wani ya kewaya wata dabba aka tambaye shi me yasa ka kewaya ya ce an naga annabi ne ya kewaya ni ma na zo na kewaya bas shikenan Ibn Baz rahimahullah wata rana ana bada cikin tarjumar shi Yahudo kawai yasa rakumi yana kallo gaba yasa rakumi gaba iya kallo ana tsimin shi malai Yahudo a darasi aka tawo mallan lokaci ya kana kallon rakumi menene da kake kallo yace baka ji ba abinda Allah yace afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat to kashi shin ba zaka kalli ba rakumi ku ga ya aka halice shi ko duka abubuwan ka aikata in ka ga rakumi ka kalle shi ya aka halice shi gashi dogo da dan kanshi a sama gashi ga za da karatun ci ka kalle ta kunna ya kara ma imani wanda yayi wannan abun kai in yace abu yayi wai ba ka kalla bane kai dariya a'a ka kalla ka dauko natija duk girman shi yaro karami daga an sa mai igiya kuma sai ya shi akwai kuma amale manya manyan raƙuma wanda suke mahaukata wanda in za a ma mai shi in za a mai aski ma sai an zo a gaban shi za a mai eh sai an ga gaban shi da mai aski dan ka zo sai ce ba kai bane eh mulkiyar kitatu kuma ku duba irin karhin da Allah ya ba raqumi bahu nawa jambo hu metiya 40 nawa yake dauka na'am jambo hu metiya 40 za a loda mai yanzu ha wani konkur ke da kai a Saudiya
agar mu wayi karhi a dinga dora mai jambawu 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 a dora takwas nan goma sha shida kuma a ƙara agar mu zai cira kuma kun yi ku kai da shi la kuma ila baladin lam takunu balighi illa bi shakilan Allah yace tana daukan manyan manyan kayan ku tana kai muku zuwa garin da ba za ku iya zuwa ba da kayan wannan sai da wahala to ka kalle shi ne ka dauko natijar da ke da kai ya ƙara maka imani ya ƙara ma nutsuwa ga Allah subhanahu wataala haka ake ne Allah subhanahu wataala yace bal qalu mithla ma qala wallahi kawai sun yi fada su kahuran wannan sun fadi yanda kahuran farko suka fadi kun san shi kahurci millatun wajida abu ɗaya ne kawai har Allah yake cewa akufarukum khairu min ulaikum khairu ulaikum am lakum bara'atu fi subur shin wancan kahuran naku ne yanzu ko kuma kahuran mu ne yanzu su suka yi alheri da kahuran da ɗaya ne da kahuran da kahuran yanzu duka ɗaya ne ko ku an rubuto a cikin littattafai an ce suna da kubuta za su shiga aljanna a'a duk abin da wancan kahuran suka barkata abunda hallayensu da halshensu ya faɗi su ne kahurin yanzu suke faɗi inda wa'ancan suka tai su ne wa'annan su ma nan za su tai an gane ko shi ne Allah ya gaya mana a nan ya ce kai bari dai kalu ma qalal awwalun suna faɗin abunda yanda kahurin da suka faɗi su ma haka suke faɗi kalu ni ne kalu a iza mitina wa kunna turaba wa iza manin ala mabufun kaji irin magana kalu suka ce a iza mitina wa yanzu in muka mutu wa kunna turaba muka zamanto kasa wa iza man da kasusuwa a inna la mabufun kuma hala a ce wai za akwai da iya tada mu gaba daya mun mutu mun zama kasa kasusuwa lalacewa komi kor din ka ya lalace cikin kasa kuma a ce za a tada mu kaga kafiran da haka suka fadi ba annabawansu su ma na kafiran haka suke fadi suna inkarin kudurar Allah ta tada mutunci to wai abun mamaki yin abu na farko bai yi ba wahala in ya lalace tada shi zai yi wahala ka dau misali dan kankanna mutumin da ya kirkiro belo ko moto ko mota yin mota bai ba shi ba wahala dan wata kule ta huje zai zo ya kasa kole sai ya kole ko tada ta zai yanzu in belo dan kaca ta cire wanda ya kace da bayi ya kirkiro a ila mashi bai ba shi ba wahala yin kace dan kace ta cire kuma zai kasa gyarawa kai wanda ya yi ka da bayi yin ka bai ba shi ba wahala dan karo shi kuma zai kasa tada ka sai tada ka inda ma amuruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun idza arada shay'an an yaqula lahu kun shi al'amarin shi Allah in yaso abu kawace mai yake zamanto sai ya zamanto kaga suna mamaki kuma amsa ta kaman ma cikakka ga wanda ya dauko kashi ya huje ya lalace yace wai wa zai iya tada wannan sai Allah yace awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idham wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim kaji amsa cikakka daidai hankalin su a cikin surati yasin man qala man yuhyi al-idham alladhi قال من يحيي الإذام وهي رميم قال من يحيي الإذام وهي رميم وانين زي إتادك أسسك ردد دقبو سيال الله يتشي قيام سو قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وان دي يتدفاري شي زي إتادك شي كينا يا دوكوك أشيني على الاتي يا ردد دقي يكي نونا ويوا زي إتاد ونا النبي صلى الله عليه وسلم آياتي سي أنتاشي سي أقرار كياما نونا وازي دو قيام سو wanda ya kashin da bayi shi zai tada shi mata isa ba amsa daidai hankalinsu wa zai iya wannan wanda ya yi shi da bayi shi ke nan magana ta kai sai mi gaba laqadu idinana wa abauna hada min qabl in hada illa asatirul awwalin kaji tunaninsu
suke cewa laqad inna nahnu ai an sha mu alqawlin wannan mu wa aba'una da uwayenmu an sha musu alqawlin akwai tashin kiyama har yanzu bai zo ba hada min qabl tinda kai suke ce ina hada illa asatir alawwalin wannan kawai ta tsinniyu ne na mutanen farko zance ne kawai a ce zai zo bai zo ba su bakin kokollo su abinda ta raya musu kahuran da kahuran yanzu duk tunanin su daya babu wani bambanci aikin da kahuran da suka yi shine kahuran yanzu suke yi inda kahuran da suka je kuma nan kahuran yanzu Allah zai kai su Allah ke yi sai mi gaba ulli man al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun to Allah ya ce a tambaye su kul ga ya musu ya rasulullah abu na farko tambayoyi ne za a yi liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun ita kasar gaba daya ta wace ce wa man fiha da abin da ke cikin ta duka nawa ne ne ai sun yarda sun sani in kuntum ta'lamun in har kun sani haka ne nawa ne ne kasar da abin da ke cikin ta sai Allah ya bada amsa al-amsar da ta yi daidai da abin da za su fadi sai Allah ya ce mi sayaquluna lillah na'am qul fala tadhakkaru koda za su bada amsa cewa za su yi lillah ai mun sani wannan na Allah ne Allah da ya halice su ya fadi wannan kaga irin wannan a cikin Qur'ani yana da gurare da dama Allah ya bada tambaye kuma ya bada amsa kuma da su sun fadi kuma haka ne saboda shi ya halice su shi yasa ko musu kuma haka za su fadi kamar kristanci kristawa kristoci da suka ce wasu suke cewa ai musu ce ba uku to Allah ya ce sun fadi to kuma ga rama mice ce wala taqulu Allah ya ce wala taqulu thalatha ka shedu ku da cewa uku nan ne fa mun yi tarihin Maryam ko da ta zo ta dauko Isa suka ce Allah ne wasu suka ce Allah dan Allah ne ta dauko wasu suka ce a Maryam Allah ce Allah ne Isa Isa menene Allah ne Allah ya to ku hani da cewa ukun wannan inna Allahu ilahu lalle shi Allah ubangiji abun ma bauta shi dai ne kaga anan suna gaddama da ka tambaye su kunce Allah ukun ne a ai ba mu ce ba haka nan sai ga suka maka wani salo dan mun sha mukabala da kristoci sai suka maka wasu salo wani tambaya ai da muke cewa dan Allah ai muna nihin kamar mutun yana zuwa kasuwa ai ana ce mai dan kasuwa ilimi ne a siyasance ilimi ne a siyasance mutun yana zuwa ina ne sai a ce mai dan kaza to shi ma mun ce dan Allah wai mai aikin Allah ƙarya ce Allah ya ce kunce so menene kuma kenan shi wanda ya halice ku shi ya ce kunce to kuma maganar ku za mu fita wilin dan ku yaudare mu ko kuma maganar wanda ya halice ku za mu bi to irin wannan amsa ce Allah ya ce in ka tambaye su sama da abin da kasa da abin da ke cikin ta nawaye sai kuluna lillahi zai ce mana Allah ne na Allah ne kenan anan mun gama tauhidin rububiyya duk sun yarda da cewa lalle Allah shi ya halitta to ga ya musu sai kuluna lillahi qul afala tadhakkarun ga ya musu sun buku tunani in dai wannan kasa da abin da ke cikin ta nashi ne buku tunani kuma shi kadai zai ama bauta nan ne suka ce musu yarda ba ka san nashi ne me yasa baka mai bauta shi kadai a'a wannan iwayen gida muna bin su ne dan su kai mu kusa da Allah dan su kai mu su ne na Allah sai su kai mu kusa da Allah inna ma na'buduhum liqarribuna ila Allahi zulfa to shi Allah ba haka ba yake so ka mai bauta kai matsayinka walaqad karramna bani adam Allah ya ce ya girmama ka da ya halice ka so yake bautar ta fito daga gare ka zuwa gare shi babu shakwana eh babu shakwana babu gurin wani zai kai ka gurin Allah kai da Allah yace wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid muna kusa da kai da ganin mu da jin mu da ikon mu yayin da jijiyarka ta wuya kai yake so ka bauta mai ka nutsu ka koma ga Allah in ibada zakai roko zakai ka kaskantar da kai ya kasance kana da asiri da kai da mahaliccinka asirin da babu wanda ya sani daga kai sai shi Allah haka yake so kowannen mu zicce shi ta Allah ko zuwa gare shi Allah kar ya kasance kawai sai ka je kaza sai ka je kaza kana direct ka tsaya kana kulance sai mi gaba qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna lillah
قل فلا تتقون قال تنبيس يا رسول الله قل قيامس من رب السماوات السبع وانيني أبنجيج سمنا قداتك وياها لتشيسو ورب العرش العظيم لرب أبنجيج العرش بكرما سيقولون لله ذاك جوين ألاني قل قيامس أفلا تتقون شن باقجين سوران ألان كنسان شيكي دي سمنا قدات بقل تكنن كسف زوا سما nisan da ke da kwai da hiyar shekara 500 ne ga doki wanda yake jarumi kiri mai gudu da hiyar shekara zakka da gudu sai yayi shekara 500 iya da iya tsawon saman wannan da kasa kabrin sama ita ma da hiyar shekara 500 daga sama ta farko zuwa sama ta biyu da hiyar shekara 500 kabrin sama ta biyu da hiyar shekara 500 a haka haka aka yi har sama ta bakwai kuma a shiga wani sarari kawai ila masha Allah kuma a iske teku ce a can sama kuma wa kana arshuhu ala Allah ala al-ma al-arshin ubangiji kuma yana bisa tekun nan wa kana arshuhu ala al-ma al-arshin shi gadan shi na iko iya bisa tekun nan ta sama la ilaha illallah daga can ubangiji ya bisirun nam latafi jin illa ya lidaji iya ganin santururuwa abu sa falamin dusi da dare duk abin da muke yana ganin mu in abu tasarrufa da jin mu da komai yana gani la ilaha illallah wannan mas'ala ce wanda take yi kuma lokaci yayi gobe za mu fara da kanta insha Allah abin da muke daidai Allah ba mu ladan abin da muke kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka Allah dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zo sabon shigan mu aljanna gaba daya amin Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayen mu Allah ka gwada mana gaskiya ce ka ba mu ikon gunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana kariya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta amin ya Allah ka iyauta mu daga shigen shiga a cikin wuta ya Allah ka gafarta mana a cikin wannan wuta mai albarka jama'a da suke taimaka akan wannan karatu Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi da suka aiko mara fatiya ya Allah muna roƙonka da sunanka mai girma Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi amin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin rabbana inna sami'na munadiya yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Thank you.